wani ya ce shehu jiya ina kwance da daddare an yi rashin sa'a barawo ya shiga ɗakina har ya sace min waya ta iPhone 16. Shehu mai hukunci kayya ai tun a maganar ka ta farko ka ɓata lamarin ka ce an yi rashin sa'a. Wannan ai sa'a ne wanda ɗaiɗaiku ake zaɓa ake basu. Kai ka ga ɓarawo ma da idanunka ai alkhairi, ko ɓarawo ya shiga gidanka ai alkhairi ne. Wato mutane muridai da awan ba su gane menene muhimmancin ɓarayi ko kuma ɓarawo. Shi ɓarawo amfaninsa wato mutane ne wanda suke sadaukarwa su ɗauka su aje muku in kun zo kiyama ku karɓa. Allahu akbar. Kamar wata asusu ne ko gidauniya na tara muku aljanna don kar ku cinye duka a nan ku je filin kiyama ku rasa yadda za ku, don sun san kuna da zunubi. Sun san kuna da zunubi sai ake muku rigakafi kafin lokacin. Allahu akbar. Kuma in banda abinka wannan waya da aka ɗauka Amfanin sistawi ita ce wannan waya da ake naƙadinta ko kuma ake kyautatta ga manyan shekunan waɗanda suke sadaukarwa. In an amfana sai a sadaukar da ita. Waya ce mai daraja. Su kaga tabbas wannan tsira da aka nema maka an nema maka mai inganci. Don an ɗauki abin sadakan manyan hutubai. Allahu akbar. Ka gode wa Allah, ka zuba ruwa ƙasa ka sha, Allah ya maka gamdakatar ka samu ganin ɓarawo.